Alaikum warahmatullahi barkanmu dai. So barkanmu da sake kasancewa a wannan rana. So idan yau bidiyon mu da mu bayani ne akan yadda ake ba ma email tsaro, yadda da ka daura two-step verification da recovery email da recovery password na phone number kenan. So ku biyo mu tun daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe. So da farko in kana so ka daura ma email ɗinka two-step verification, wato yanda ba za a iya maka hacking email ɗinka ba, kuma ko da ka rasa wannan number ko ka manta wannan password ɗin, so za ka iya recovery ɗin shi. So abu na farko shine za mu shiga, mutum ya duba Play Store wani sai shiga ta Play Store ko kuma dai ko ta ina dai mutum da ya ko ta cikin setting. So bayan ka shigo Play Store ka daga can sama ga can da galla alama account. Idan muka danna shi bari mu zaɓi da wani email za mu yi aiki. Abin da sanci ku shiga tana ya ɗan fi sauƙi ne shi ka danna Google account. Bayan ka sa Gmail da kake so ka bashi tsaron kenan. So bayan ka danna Google account, so anan shine zaka zo ka kalla bayanan Gmail ɗinka. So abu na farko idan ka so kalla bayanan Gmail ɗinka sai ka danna personal information. So wannan anan da kalla date of birth ne kan email ɗin da kuma ga sunan email ɗin da kuma number wayan da yake kai. Misali kenan idan ka ɗaura recovery password da ka recovery phone number da recovery email, so duk da haka ne. So anan wajen ake duduba abubuwa da ya shafi email, kamar ka kalla ga last change password. So misali yanda da gane wani ya ma hacking Gmail ko kuma wani ya canza password, da ka iya ganin last change password din da aka yi. So ka duba gani wannan time lokacin kai da ka canza ko ba kai ba. So in ba kai bane sai ka samu kai forget password din da wuri tun kafin email din ya zama ba naka ba. Sannan anan wajen wasu suna bude email ba sa daura phone number anan. So Google tana sama mutum phone number da kansu sai ta sama wani number wanda ba shi ba, sai an ga kalmomi a wannan sai su gwada ma da a tura OTP a wannan number. Kai kuma ba kai bane mai wannan lamba. So yanzu dai bari mu je ka abin da kamu da aka tafi kan security gashi nan. Sai mutum ya danna security. So bayan ka danna security inda aka zo ka duba device nan wajen abu na farko ce ka duba device, saboda wasu suna yi da mutum login din Gmail din su sun san password din shi da biyu, ba za su canza password, ba za su yi koya, ba za su yi login account din. Idan suka yi login account ɗinka a wajen su da su na ganin duk abin da ake turo ma a wannan wajen. So yanzu a nan wajen da kuke gani, so ga wannan email din ayyawa wanda na daura su gasu nan, ga Tecno ga Infinix. So idan ka ga wani wanda kana zargin ka san ba ka daura ba, to sai ka danna kanshi. Idan ka danna kanshi sai ka yi removing, gashi nan kamar da kuke gani sai ku danna no din nan, da su ba ku da ku canza password din ku, sai canza password. So shi kenan wannan email din zai sauka a wancan wani. So haka ake bi abubuwan. So yau kuma two step verification da ku gani shi a rufe. So za mu danna kanshi. So in ka danna kanshi da ka jira ya dan wuce. Na da ƙata da ku ne farkon zan kawo ta shaka daure ka danna mana alamar subscribe domin mu samu ƙarin gwiwa, sai ka danna get start. Bayan ka danna get start zai tambaye ka da wannan email din da ke aiki, sai ka danna yes. Bayan ka zaɓi email din da kake so kai aiki da shi. So bari mu sa tamfirin, in ba tamfira a wanka zai ka sa password na email din. So kamar yadda kuke gani ga two step verification nan yana tambayin ka a wannan wayan kake so ka yi, sai mu ce sai ka danna continue da sai mu danna shi. So a nan wajen zai baka daman ka sa lambar waya da a tura ma OTP a mazaunin recovery password kenan. So amfanin two step verification, misali ka manta password ɗinka, bayan ka manta password idan ka manta password, so za a turo maka OTP a lambar wayanka. Daga zaran ka sa wannan OTP shi kenan account ɗinka zai hau kan wayan da kake so kai login successful. So da ba sa accepting lambobin Najeriya a karɓar two step verification, amma yanzu yana yi. Sai ka danna send code. Kana danna send code za a turo maka OTP a wannan layin da ka saka kenan. Gashi nan ya riga ya shigo. So sai mu danna, bayan ka saka sai ka danna. So kamar yadda kuke gani gashi nan yana tambayan ka sai ka danna turn on. Alhamdulillah. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan mun kunna two step verification. Idan kana so ka kashe sai ka danna turn off. So amma shawara shine gaskiya ka bar shi haka. So kamar yadda kuke gani gashi nan two step verification ya yi successful. So yanzu abin da ya rage mana bari mu koma ba, sai mu saka na email recover. So kamar yadda kuke gani ga two step verification gashi nan yayi daidai, yayi good akan shi mun saka two step verification. So ina faɗa muku idan kuka yi irin wayannan abubuwan ba a wayoyinku, so da idan Allah babu wanda zai iya muku hacking na email ko wani abu. So nan ka sa two step verification. So nan wajen abin da ake bukata shi ma ya zama dai ko ta ina wayanka yana da tsaro. Misali na recovery phone number da ka saka, so idan layin wayanka guda biyu ne kuma ka tabbatar kai register su ko da ka rasa da kake yin welcome back,
tunda can ka sa two step verification gashi nan na sa 070. So idan kana da wannan number sai ka saka shi ana, wanda ko da ka rasa wancan number da iya turo ma OTP a wani number kenan. So amfani two step verification kuma duk wanda zai login a wani waya da sai an nemi wannan OTP. To kaga kuma tunda ka san email ɗinka ne kaga ba ka ba mu mutum ba. So gaskiya abin yana da amfani sosai. So nan kuma zaka nemi wani order email ɗinka da kake da shi ma sai ka saka. Misali idan kana da wani email daban bayan wannan sai ka saka shi ma wanda da iya turo ma OTP ta wannan email ɗin kenan. Idan kana so ka yi login email ɗinka so zaka iya sa wani email ɗin again wanda da a turo ma code ta ciki sai ka saka shikenan wannan email. So yanzu za mu nuna yadda ake buɗe na email insha Allah. So network gaskiya na daddanna bai ba network haka. So bari in dai mutum ma ya ga yadda muka saka na two step verification so insha Allah shi ma nan zai iya, sai mutum ya bi shi ma yi. Kana shiga kana sa da su tambaye ka sa number waya turo ma OTP ya wuce. Sai kuma na email shi ma kana wucewa kana dannawa zai ce ka sa email din da kake so ka sa a recovery. So idan ka saka wannan email din so shi ma da tura OTP a wancan email din da ka sa sai ka kwafo email din code din sai ka saka. So shikenan daga zaran ka sa ya yi successful insha Allah, babu wani abu da zai samu email ɗinka da yardan Allah. So duk wanda ya kokarin maka hacking so gaskiya ba zai samu damar maka hacking na wannan email din ba. So gaskiya wannan hanyar yana da matukar kyau a ce mutum ya bi email din shi mai matukar amfani, musamman masu beauty website ka bude modify email ɗinka baya da tsaro. Idan aka je aka maka hacking email ɗinka so kaga akwai matsala, kuɗin ka da ke cikin modify kun ga gaskiya akwai problem. So kuma kun ga su zallan da email ake amfani da email da password da ka yi amfani. So ba a login da phone number bane ta ka ce da ka login da phone number. So saboda haka wannan gaskiya babban shawara ne mutum ya samu yayi wa'innan abubuwa. Sannan da abin da mutum bai gane ba zai iya mun magana ya duba description zai ga number waya na da kuma WhatsApp group mu insha Allah nan ma muna bada update mutum zai iya yin join insha Allah ya taimake mu.